Ƙarfin tunani ɗaya. Isa ya tsaya a bayan fage, hannuwansa na rawa kamar ruwa. 'Yan mintoci kaɗan ne ya rage ya hau kan dandamali ya gabatar da muhimmiyar magana. Maganar da za ta iya bashi gurbin makaranta, maganar da za ta iya sauya rayuwarsa gaba ɗaya. Amma zuciyarsa ta cika da hayaniyar tsoro. Me zai faru idan na manta abin da zan faɗa? Me zai faru idan mutane suka yi min dariya? Me zai faru idan na yi kuskure? Kowane irin tunani mai duhu yana raunana shi, yana rage masa ƙarfi. Sai ga tsohon malaminsa Malam Bashir ya zo a hankali ya dafa masa kafaɗa da tausayi. Isa, in ji shi cikin nutsuwa, tunaninka yanzu shi yake ƙirƙirar ƙarfinka. Sannan ya furta masa maganar da ya saba ji daga gare shi, amma yau ta shiga zuciyarsa sosai. Idan kana tunanin nasara, za ka ji ƙarfi da ƙwarin gwiwa. Idan kana tunanin kuskure ko kunya, to za ka yi rauni ko da kana da ƙwarewa sosai. Isa ya rintsa ido, ya daina jin hayaniyar wurin, ya fara hango kansa tsaye akan mataki, yana magana da ƙarfi. Mutane suna sauraro da girmamawa. Nasara a gabansa kamar hannunsa zai taɓa ta. Wani irin zafi mai daɗi ya cika ƙirjinsa. Tsoro ya fara gushewa. Da aka kira sunansa, sai ya taka zuwa kan dandamali. Hasken wutar matakin ya haska shi, amma wannan karon baya jin tsoro. Muryarsa ta tsaya, bakinsa baya rawa. Kowane jumla ya fito da ƙarfi, da nishaɗi, da ƙwarin gwiwa. Idan jama'a ba su daina binsa ba. Da ya gama, tafi ta cika gurin. Ya yi nasara, ba saboda ya zama sabon mutum ba, amma saboda ya sauya irin tunanin da ya bari ya rungume zuciyarsa. Da yake riƙe da kyauta da takardar gurbin karatu a ranar, Isa ya gane wani abu mai girma. Nasara tana farawa kafin ka yi aiki. Tana farawa a cikin zuciyarka, a tunanin da ka zaɓa ka tsayawa, da ƙarfin da ka yarda ka mallaka. Darasin labarin: zuciya fage ce, tunaninka sojoji ne. Ka zaɓe su da kyau, domin abin da kake tunani shi kake zama.